babbansa hasada tunda annabi sallallahu alaihi wasallam babbansa ne dan babbansa ne dama kuma an fi samun hasada tsakanin ɗan babba ne da yankawo ne da sauransu wannan shi yasa ma Ali ya ta kokarin ya bata addinin sa tun ma annabi yana raye haka nan a zamanin khalifofin annabi guda uku din nan har ma dai yayi ta kokari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku shine Uthman kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi dewa a lokacin saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada dama munafiki ne yana tare da munafukai shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin khalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib dama munafiki ne yana koyi munafurcin ne domin dama addinin sa shine taqiyya boye abinda abinnan bayyanar da sabanin abinda aka ke boyewa cikin zuciyarka wannan shi yasa masu batiniya Shia Ismailiyya da su Ubaidiyya da wani ne duka dinnan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne domin dama shi ya koya musu munafurci kuna fahimtar irin wayannan hujjoji ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu domin ka a matsayinka na Ahlus Sunna dama akidarka Ali mutumin kirki ne su kuma ba su da kunya in sun zo gabanka za su tsitse ne wasu Abubakar da sauransu to dauki dan mintoci biyar kai ma ka karbi aron me harshen nawasu domin ka koya musu hankali ka neme su kai ma yanzu ka zo guda musu cewa Ali dai bai da imani